wanda kaga yayi nasara a rayuwarsa to yayi hakuri dole nan gaggawa baya cin nasara kuma duk bakin ciki yana tare da bude insha Allah duk inda abu yayi kunci idza daqa al-amru tasa in abu yayi kunci ya kunci dole budewa zai wanda yake da wata bukata yake so Allah ya biya masa duk wanda yake son wani abu da yasa a gaba yana son Allah ya taimake shi to ga sirri nan ya lazimci duk ranar da zai kwanta bacci ya rinka yin tasbihi 33 alhamdulillah 33 Allahu akbar 34 idan ka gama ka roki Allah abinda kake so wallahi zaka samu biyan bukata da gaggawa ba sai ka je ka kace kudin ka ka ba wani me kaza yayi kudi komai an kara masa kudi kai har kata ko sun kara masa kudi babu abin da ba a kara mai kudi ba me limo ya kara kudi saboda coronavirus me ayaba ya kara kudi saboda coronavirus me siga ya kara me fulawa ya kara wannan idan ma ka samu ka je ka ga mutane saboda talauci da bala'in da ake ciki yau har warwaso idan an ga motar kayan abinci a Kano yau gashi a fili muna kallo da gudu da karfin tuwo ake warwaso ana kwace katan katan din taliya saboda yunwa ta riskin mutane an kara wa taliya dubu kaza siga ana sayar da ita naira 12,500 yau siga ta tashi akan kudi naira 27,28 har 30,000 yau a garin nan buhun siga naira 30,000 saboda musulmi zai azumi zai bude baki zai sha siga kuma wallahi ba kamfanin siga ne suka kara kudi ba ni ne da kai yan uwanmu sai mu ci yazo ya bude baki yana zagin wani gwamna ko yana zagin wani shugaba ko yana zagin wani kaza yana zagin wani kaza ga mutumin banza nan ka kulle kanka kai baka da kirki an ce wani babban attajiri a kasuwa haka kurin ya fito ya sha iska ana zuwa ana gaishe saboda yana da trailer taliya tafi 500 yana da trailer siga tafi 500 yasa hannu ya ce kai jama'a na kara kudin kaya yau kaza ne haka ake yi yanzu wanda yake tunanin kiyama yake tunanin wannan ranar zai wannan mala har mutu ruwan sha mutane boye shi suke yi saboda bala'i kuna mutuwa kuna jefa kanku bala'i an boye shinkafa an boye taliya an boye garin kwaki malan garin kwaki ana layi ana buge-buge ana sayan garin kwaki an kara masa kudi ga corona tana kashe mu ga kuma kuma kuna kashe mu a gida an kuma ninki me mu a gida an ce kar mu fita ku kuma kuna ta kara kudi yanzu wanda yake tunanin kiyama zai wannan abu to wallahi tallahi muna yi muku wa'azi ku sani akwai wannan ranar a gaban ku kuma wallahi sai an tsaya yawmul hisabi an yi lissafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man tawalla shay'an min umuri ummati fashaqqa alaihim fashquqillahumma alai wanda ya jibinci wani al'amari na al'ummata wani haƙƙi na al'ummata shugabanci na al'ummata wani nauyi na al'ummata ya shiga hannunsa ya tsananta musu ya Allah ka tsananta masa inji annabi rahama ba inji ne ba duk wanda ya jibinci wani lamari na al'umma ya tsananta musu annabi ya ce fashquqillahumma alai wanda kuma ya jibinci wani al'amari na wannan al'umma ya sauƙaƙa to ya ubangiji kai ma ka sauƙaƙa masa to zaka zo ranar da zaka rinka cewa wai kwana nawa kai ma a duniya alaji kana nan kana ƙare-ƙaren wannan kudin watakila baraka dade watakila corona ma da kai za ta tafi kana nan kana wani ƙare-ƙaren watakila ma ba da kai za a yi sallar idi ba kuna nan kuna tatse jinin talakawa suna mutuwa da yunwa watakila daurin aure zaka je gari kaza mota za ta yi kuli-kulin rakiya da kai ta halakar da kai ina kudin da ka tara ina dukiyar da ka tara yuhawwalu an qaribin min qusurin muzakhrafatin ila baiti turabi fayudau fihi mahjuran wa'ida ahata bihi shuhubu liqtirabi mezudu yace a hankali za a dauko ka daga gida da ka gina mai tsada alaji a kai ka gidan kasa gidan turbaya gidan kabari a sa ka kai kai kadai mahjuran wa'ida yau dinnan mun binne wani
kai daya a saka a guri matsatse kabarin ka wallahi ba za su maka da fadi ma wai yanda zaka sha iska ba ko yanda zaka yi motsi wallahi chip chip ake aunawa wani ma sai an dada sassakan gefan sa a zura shi a cikin kabarin sa kuma kayan tashin hankali yazo ya kewaye ka Allah ya ce za a zo mutane suna tattaunawa a tsakanin suna cewa illa bisum illa yawma